Hi viewers, ya kuke? Aisha ba lafiya. Ina kwance ne ma aka dinga share min video Garba. Sai na ce to bari na tashi na daure. Garba ba taɓa saka zuciyawa irin ko irin ci maka mutunci in zage ka a'a. Ba abin da yake kona min rai fa na ganka da Delu mai shan roci. Ya zubillahi. Ka duba fa ta lokacin da ka auren Maryam. Ka taɓa gana maka bidiyo? Saboda ina jin daɗin zaman ku tare saboda na san babu mace da ta so ka kamar Maryam. Yarinyar nan tana son ka zuciyarta ɗaya. Delu ba ta taɓa nufin ka da arziki ba. Kun gani? Kamar na sani jikina irin like yana bani nan haka Delu ba ta taɓa wushin nashi da arziki ba. In Delu na son Garba. Wani irin so ne Garba bai nuna ma Delu ba. Kuma wallahi a lokacin da Garba aka ce Garba zai aure Delu ne a lokacin nake cewa anya katta mishi fa irin yanda ta wa waye ban san ina kiran sunan shi. Garba ranar tun da aka yi aure da Delu, Garba baka tare a gidan Delu ba. Ƙarshen shi a kotu kuka ending. Delu ta je ta aure mai bakin zammalulu. Ba irin gorin da bata yi ba irin abbacin da bata yi ba. Mu masoyanka na TikTok abun ya dame mu ya kona mana rai. Amma ka muka haɗi. Amma da Allah zai musanya maka fa da wanda za ta kwanta maka da hankalinka da zuciyanka ya kwanta sai Allah ya kawo maka Maryam. Sai yarinya nan ta rike ka da zuciya da. Ita da nuna ta ga nata auren bai yi kai ba to bari ta zo ta rusa naka. Sai ta jawo ka jiki. So dole abin zai dame mu. Shi yasa a lokacin nan nake maka video back to back. Ai mai kaunanka ne zai damu da kai ko? Amma da ka dawo baka ga ran da aka ce za ka dawo da Maryam nan ba. Ina kan live naku ina kallon duk rigimin da kuke a live din nan na wajen ina kallon shi. Da ake ce a'a saki uku ne gabana duka iki Allah ya sa ba saki uku yaron nan ya ji yayi ba. A the end ya ce a'a ai ta mata ce bata gani ba. Bata gan saki din ba. Ya goge. So ba za ta iya faɗa guda nawa yayi ba. Kun ga kwai shine ya san me ya rubuta wajen ko duka mai rubuta ya ce guda ɗaya ne ta zaunu tunda bata gani ba. Ko ka koma ai ni na maka congratulation. Na ce congratulation tunda ka dawo da that is the best thing abin da ya same ka a shekarar nan mai kyau da ka. Da Allah ya nabu da Garba ya da Maryam ku ga farin ciki a tattare da shi ba. Har yayi kiba. Har yayi tsalle yake amma tun da ya rabu da Maryam ya daina farin ciki ya guje a tattare da Garba. Amma tun da ya dawo cikin nishadin sa. Allah ya raba ka da masifa da bala'i tun da ma asiri. Ya ce asiri ya kamata. Delu ta mishi asiri. Delu tun da ta ji wai zai dawo da Maryam Delu hankalinta ya tashi Delu ta tare da Bura'u ba. Ni ba mu da yake wani damuwa da Delu fa guda ɗaya ne. Ta ce sun sa ni a gaba auren nan da naina suna so su kashe waye sun zaki aure waye tsakwalo ke kike neman masifa da bala'i. Babu wanda ya cross lane naki fa a wannan faɗan. Duk ƴan TikTok kin ga waye goye bayan ki ai sai irin ki ne suke goyen bayan ki. Saboda su ma sun san baki kyauta ba. In kina yi da jifash ne da mai bakin zammalulu ya yi shafi sauran. Kuma jifash kuma zaki hana shawara jifash ba fa auren ki zai yi ba ke karuwan shi ce ya faɗa. Umma da jifash zai zo yana faɗa yake ce shi ya kwashe ta yayi kaza da ƙarya ya mata ne za ta fito ta yi magana amma sun ai ba ƙarya ya mata ba. yace abin na azumi shi yasa nake ta ce mu bar wannan abun sai bayan azumi a waje fresh aka ce sulhu ali abin da ne ko to mun shirya ni tun da ma wallahi ba ni da faɗa da kai akan Maryam ne muke da isha amma tun da ka dawo da Maryam in ciki hankali na kwance wallahi hankali na kwance a'a ko wannan bidiyo nan da ka sa nan san da na sa a status na WhatsApp dina ga ganda kai ka sauke shi duk wanda yake kallon status na WhatsApp na dai san na dora shi. You understand? Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya cire ka a cikin asirin da aka yi maka. Allah ya baku zaman lafiya. Ita kuma ta je can da kurtun sojan ta su je su karata.